Yau tsoho nake gama yau ba mutunci yau a dukan shi zamu wallahi. Wannan yaron nan wannan mai gidan na gama. San Allah ba. Assalamu alaikum. Ba mutunci wallahi yau. Foto an bani kuɗi na. Waye? Man garba. Mallam Audu. Ina wunin ku? Kai ba da batun wani ina wuni. Karje gaisuwar ka. To ya na gan ku gaba ɗaya rai a bace. Bani. Ku rika bin duniya a sanni mana. Kai da hankali da ta ma. To kuma kwa zo dan kawai kuna bi na kuɗi shikenan sai kowa ci kule? To bari dai in ka ƙarshen bashin nan. Yawwa. Sadiya? Faraban nawa. Sadiya? Kina ina zo? Zo. Yau zan ka ƙarshen bashin nan. Faraban nawa. Yau zan ka ƙarshen bashin nan. Me za ka wani ga matsa ma Allah. Ina da Allah. Dan matsa da mana. Dan matsa gefe za a ba kuɗin ka. Nawa ne? Ba 10,000 ne? Wani 10,000 miliyan biyar kai kana mana 10,000. Yau ku da rabi na ara ma ka ce za ka ce fili. Ku tsaya ma. Yar bulli tuwa ta. Dan haramin 500 da Allah zan dan ba wannan. Ni za ka ce baka aran da zikir bashin ka da baya fita idan mutum ya baka dauri gare ka. Ke ma haka zaki ce? Ban gane ni ma. Yanzu ba za ki ce kowa ya shaida jama'a ba? Kenan. Ina ne. Manya Allah ya tsine ma. Ai maka ko 500 ce. Wallahi Allah ya tsine ma.